To madalla muna kuma tafi da filin gane muna hanya da tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido. Ni ne Muhammad Anur Muhammad da zan gabatar shirin. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Trump ya ce Amurka na tunanin dakatar da yakin da take yi a Iran, inda ya sanya sako a shafinsa na sada zumunta cewa Amurka na dab da cimma manufarta ta yakin. This is contradicting reports that we're hearing here. Wakilar BBC ta ce wannan na karo da rahotannin da muke samu daga kafofin yada labarai na cikin gida, ciki har da abokiyar hulɗar mu CBS. Kafin wannan sakon nasa dai Trump ɗin ya gaya manema labarai cewa baya son dakatar da buɗe wuta. Waɗannan sakonni masu karo da juna dai sun zo ne yayin da kafar yada labarai ta CBS ɗin ta bayar da rahoton cewa jami'an sojin Amurka na nazarin shirin tura dakarun ƙasa cikin Iran. Kafar ta tattauna da majiyoyi da dama inda ta ce shirin ya hada da yadda Amurka za ta yi kan batun tsare sojojin Iran idan suka shiga hannu. A sakon shi na baya-bayan na a shafinsa na sada zumunta, Mr. Trump ya ce dole ne sai dai wasu kasashe da suke amfani da mashigar Hormuz su tsare ta, amma Amurka ba ta cikinsu. Kafofin yada labarai na Iran sun bayar da rahoton fashewa ta harin bama-bamai a cikin dare a ciki da kuma kusa da babban birnin ƙasar Tehran da kuma birnin Isfahan, fashewar da ke da alaƙa da wasu hare-hare ta sama. Bayanai kaɗan aka bayar dai game da hare-haren. Can kuwa a Isra'ila tarkacen wani makami mai linzami sun fada tsohon birnin Kudus, ɗan taƙi kaɗan daga wasu daga cikin wuraren ibada da suka fi muhimmanci a duniya. For Tehran to have launched a missile this close to Al-Aqsa Mosque. Wakilin BBC ya ce ga Tehran ta kai harin makami mai linzami irin wannan kusa da masallacin Kudus, ina ganin za a kalli hakan kamar dara ce ta ciki ga gwamnatin Iran. Sai dai Isra'ila ta ce tarkacen wani bangare ne na makami mai linzami da garkuwarta ta tare, ba a bayar da rahoton rasuwa ko jikkatar wani ba a sanadiyar harin. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare kan Hezbollah a babban birnin Lebanon ɗin Beirut cikin daren nan da ya gabata na Asabar. Kafafen yada labaran Lebanon sun ce jiragen sama na yaƙi sun kai farmaki biyu a yankin da hiya babbar tungar Hezbollah ɗin. Sun ƙara da cewa wani harin na sama da Isra'ila ta kai kan wani gida a garin Ganduriya da ke kudancin ƙasar ya kashe mutum ɗaya da jikkata wasu biyu. Ita ma'ana ta ɓangaren Hezbollah ta ce ta harba rokoki a sansanonin filan na Isra'ila da ke kusa da birnin Rosh Pinna na arewaci. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Amurka ta ɗage takunkumin da ta sanya a kan man Iran wanda tuni ke cikin jiragen ruwa a teku na wucin gadi. Ta yi hakan ne domin rage illar da yakin ke haifarwa a kasuwar makamashi. Matakin na tsawon kwanaki 30 ya shafi man da aka riga aka loda ne a cikin jiragen ruwa kafin jiya Juma'a 20 ga watan Maris ɗin nan. Sakataren Baitulmali Amurka Scott Bessent ya ce hakan zai sa a samu gangar mai miliyan 140 a kasuwar duniya. A baya ma Amurka ta ɗage takunkumin da ta sanya a kan man Rasha wanda tuni yake cikin teku. Kasuwannin hannun jari na Amurka sun ƙare wannan makon da ke zaman na uku da fara yakin taron dangi na Amurka da Isra'ila da Iran da darajarsu ta yi ƙasa sosai. An rufe kasuwar inda darajar S&P 500 ta yi faɗuwar da ba ta taɓa yi ba a cikin wata shida, yayin da ake fargaba cewa rikicin zai iya janyo tashin farashin kayayyaki da ayyuka, kuma kuɗin ruwa mai yawa na ci gaba da sanya fargaba a zukatan masu zuba jari. Kasuwar ta yi asarar kashi 5.4 cikin 100 tun da aka fara yakin. Hannayen jari na wasu daga cikin kamfanonin da suka fi daraja a kasuwar New York sun faɗi, inda Nvidia da Tesla suka rasa daraja ta sama da kashi 3 cikin 100. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, shugaba Trump ya ce Amurka na duba yiwuwar dakatar da yakin da take yi da Iran, amma ya ce dole ne sauran kasashe su tabbatar da tsaron mashigar Hormuz. Sai dai kuma ya ce baya son kulla yarjejeniyar tsagaita wuta, yana mai cewa ba za ka yi yarjejeniya da wanda ka riga ka masa lahani ba. Ga Awal Ahmad Janyo da ƙarin bayani. A wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Donald Trump ya bayyana ɓarnar da ya ce Amurka ta yi wa Iran, inda a farko ya ce an rage wa Iran ƙarfin makamai masu linzami tare da lalata duk wani abu da ya shafe su. Ya ce an rusa muhimman sansanonin tsaro na Iran da sojojin ruwa. Sannan Trump ya sake kirarin cewa ya karya lagon Iran na mallakar makamin nukiliya, inda ya ce ƙasar ba za ta taɓa yin kusa ba da ma mallakar makamin na nukiliya,
kuma ko da ta yunkuro Amurka za ta iya martani nan take. Kuma duk da Iran na ci gaba da kaiwa aminan Amurka na gabas ta tsakiya hari, amma Trump ya ce Amurka ta kare su, musamman Isra'ila da Saudiya da Qatar da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Bahrain da Kuwait da sauransu. Amma shugaban na Amurka ya ce dole a kare mashigar Hormuz da Iran ta toshe, yana mai cewa ƙasashen da ke amfana ne za su yi hakan. Sai dai ikirarin Trump na samun galaba kan Iran ya ci karo da rahotannin da aka bayar cewa sojojin Amurka na shirin tura dakaru zuwa Iran. Kuma tun da farko shi ma da kansa shugaba Trump ya faɗa manema labarai cewa yana tunanin aika sojojin ƙasa zuwa Iran. Yanzu haka kuma Isra'ila ta kai hare-hare Tehran cikin dare, yayin da kuma rahotanni a Isra'ila suka ce wani tarkacen harin makami mai linzami ya faɗa cikin birnin Kudus. Rahoton Awal Ahmad Janyau kenan. To sai kuma Najeriya, da fadar shugaban kasar ta yi ƙarin haske kan kace nace da ake game da yarjejeniyar hijira da aka rattaba hannu kwanan nan tsakanin Najeriya da Birtaniya, inda ta jaddada cewa yarjejeniyar ta shafi 'yan Najeriya ne kawai da ke zaune a Birtaniya ba tare da takardun izinin zama ba. Wannan ƙarin haske dai wanda mataimaki na musamman ga shugaban Najeriya kan watsa labarai Temi Tope Ajayi ya fitar na nufin ƙaryata jita-jitar da ke cewa Najeriya ta amince ta karɓi baƙi 'yan wasu ƙasashe da aka koro ko kuma waɗanda ba 'yan ƙasa ba daga Birtaniya. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Leman ya aiko mana da wannan rahoto. A cikin wata sanarwa da aka fitar domin yin ƙarin haske, gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa yarjejeniyar da ministan cikin gida Olubunmi Tunji-Ojo da sakataren harkokin cikin gida ta Birtaniya Shabana Mahmud suka sanya wa hannu ta shafi 'yan Najeriya ne kawai. Gwamnati ta jaddada cewa ƙasar ba wurin zubar da baƙi ba ne, kuma Birtaniya ba ta tilasta wa Najeriya karɓar waɗanda ba 'yan ƙasar ta ba. Babban abin da ya janyo wannan mataki shine buƙatar samar da tsarin kula da hijira da ƙarfafa dangantaka ta fuskar maido da waɗanda aka amincewa da ba su kariya da waɗanda bizar zama su ta ƙare musu da kuma masu rauni waɗanda aka yi fataucin su zuwa Birtaniya. Ta ce wannan mataki ya zama dole domin magance cikas cikin harkokin diflomasiyar ƙasa da ƙasa da kuma tsaron iyakokin sakamakon ƙaruwar mutanen da ke zaune a ƙasar ba tare da izini ba. A yayin ziyarar shugaba Tinubu zuwa Ingila, Alhaji Shu'aibu Idris Mikati, masanin tattalin arziki, ya yaba da yarjejeniyoyin bunƙasa ƙasa da aka ƙulla. Sai dai ya nuna damuwa kan makoma 'yan Najeriya da za a dawo da su sakamakon aikata laifuka. Ya danganta da wani irin yarjejeniya Najeriya ta sa hannu a kai. Shin akwai tallafin kuɗi da gwamnatin ƙasar Birtaniya za ta ba Najeriya ne? Tunda in suna zaune a can wurin, ita gwamnatin ƙasar Birtaniya ita za ta ciyar da su, ta shayar da su, ta ba su muhalli. In mun karɓo su mun dawo da su Najeriya, nauyin kula da su a cikin gidan kaso ya koma ga gwamnatin tarayya. Kaga in ka dubi wajen tattalin arziki za ka iya cewa a yanzu maganan da ake yi, gidajen da muke da su na kaso a faɗin Najeriya baki ɗaya babu wani guda ɗaya wanda za a ce yana da spayan ɗaki ko ɗakuna da za a iya sa wa'innan mutane. To ina ake tunanin sa su? Shin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi tunanin ya zai yi ya karɓe su, koko in ya zo da su zai sake su ne kawai kowanne ya kama gaban shi? Kaga ashe zai iya zama mana matsala, saboda ina za mu nemo kuɗaɗen da za mu gina ɗakuna ko gidajen da za a aje su. Su wanda ake da su yanzu ma ba iya ba su ingantaccen abinci ba, to ina ga an ƙaro. Amma kamar yadda na faɗa, ko mu jima ko mu daɗe, dole in sun gama zaman kasansu a ƙasar Ingila za a dawo da su. Ba su da wata ƙasa da za a kai su da ta wuce Najeriya. Ɗaya daga cikin muhimman amfanin wannan yarjejeniyoyi shine tabbatar da an kare mutunci waɗanda aka dawo da su ta hanyar musayar bayanai da bincike kan al'amuran hijira. Haka kuma za ta yi amfani da tsarin shari'a ga mutane domin su iya sake koma Birtaniya ta ingantacciyar hanya a nan gaba idan suka cika sharɗin da ake bukata. Duk da haka, akwai fargabar matsin tattalin arziki da yiwuwar kuskuren kora sakamakon rashin tantancewa sosai a tsarin takardun wucin gadi na Birtaniya. Idan za a iya tunawa, a ranar Alhamis ce Najeriya ta kulla wannan yarjejeniya, wanda ɗaya ce daga cikin yarjejeniyoyin da ƙasar ta rattaba hannu da Birtaniya. Umar Shehu Leman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, inda rikicin bangaranci a jam'iyyar hamayya ta ADC ya ɗauki wani sabon salo, inda wani bangare na jam'iyyar ya nemi Amurka ta sanya baki domin maganin waɗanda ya kira masu son ƙwace iko da jam'iyyar.
Bangaren shugabancin Nafi'u Bala Gombe wanda ya shigar da koken ta ofishin jakadancin Amurka da ke Najeriya duk da kasancewar bai ambaci sunayen waɗanda yake zargi da ƙoƙarin ƙwace jam'iyyar ba, ya zargi wasu mambobin da haifar da cikas ga tsarin dimokuraɗiyya na cikin gida, inda ya roƙi Amurka ta duba yiwuwar ƙaƙaba mutanen takunkumi da sanya ido a kansu. Ga ƙarin bayanin da yawa Zahra Dillawan. matsayin wai American da European Union da duk ƙasashe da su yanzu suna da rajin kare haƙƙin demokuraɗiyya, sai muka ce waɗannan mutane ya kamata muna kai kokenmu gare su domin sun shigo mana da fitina cikin jam'iyya muna zaune lafiya suka zo suka sa mu shari'a wadda ba mu shirya mata ba. Kotu ta bani dama amma kullum suna alakanta ni da cewa gwamnati ta turo ni a'a kaza kaza wainar kuma su ba ma 'ya'yan jam'iyya bane, don haka muka nemi American ta saka baki waɗannan mutane nan kuma ta sa ido a kansu da duk wani movement ɗinsu. Amma kamar takamaimai ku menene korafin ku tunda ana maganar batu an kai kotu an ce kai ne shugaba kuma ana magana cewa kamar an ɗaukaka ƙara akan al'amarin amma me koken takamaimai? Shine muna so Amerika ta ayyana wayannan mutane a matsayin makiya demokradiyya a ƙasar mu Najeriya. Ta saka musu takunkumi da duk wani motsi da za su yi saboda suna da rekod na wannan kawo irin wayannan fitintunu a kowace jam'iyya suka shiga. Amma baka ga za a ce watakila baka hakan zai iya kawo nakasu ga harkar demokradiyya ta Najeriya, al'amari ne na cikin gida za ku iya sasantawa a samu maslaha? Babu wani alama abun da suke yi zaɓe ya riga ya zo wadda sun ga jam'iyyar mu Allah ya albarkace ta shine yadda suka lalata jam'iyyun da suka fito suke kokari dole sai sun saka mu cikin fitina, shi yasa muka yanke wannan hukunci muna kotu amma suna ta farfaganda kullum cikin yau fitinan yau daban na gobe daban, shi yasa muka yanke wannan hukunci cewa wayannan kasashe su saka wayannan a takunkumi. Amma yanzu wani hali ake ciki game da wannan koke, kun shigar din an karba kuma me aka shaida muku a shi ofishin jakadancin Amurka din? Lalle mun shigar da koken mu kuma za mu ci gaba da bibiyan shi har mu tabbatar majalisar dokoki na Amurka ta tabbatar da wannan koken mu ta ayyana wayannan mutane a matsayin makiya demokradiyya a tarayyar Najeriya. Amma ai kai ma kamar ana zargin cewa akwai wasu jam'iyyu da suke mara maka baya domin ka haifar da rikici a cikin jam'iyyar ta ADC. To ni dai jam'iyyar nan sun shigo sun same ni ne, me yasa tuntunin ban haifar da rikicin ba sai da suka shigo, kuma ba 'yan siyasa bane kuma ba kasar bane a gaban su. Yanzu wani hali ake ciki game da wani al'amari? Kuna nan dai ba gudu ba ja da baya din kuna neman sai an ɗauki wannan matakin ko kuwa dai akwai wata hanya da za ku bi ta maslaha domin a ga cewa bai kai ga an sa wasu takunkumi ba tunda magana ake ta demokaradiyya. To idan wayannan mutanen suka bi ka'idar da abun da kotu ta gaya musu suka je suka daina ayyana kansu, su daina yin farfaganda suna yin duk abubuwan da zai kawo rikici a cikin jam'iyyar nan da sunan jam'iyyar mu, ba su bi ka'idar shiga jam'iyya ba, shi yasa muka ayyana su a matsayin makiya demokaradiyya. Amma ana cewa ai kamar wasu daga ciki da kuke zargi din da ba ku fito kun ambata sunan su baro ba, ana cewa sun karbi katin jam'iyya sun shiga 'ya'yan jam'iyya ne, me yasa kuke kokarin dole dai sai kun cire su? Wani zai ga kamar lalle da gaske ne wancan zargin da ake na kamar kwangila aka baku na kuɗaɗe ta ita ADC din. Ina tabbatar maka da cewa a matsayin mu na shugabannin jam'iyyar ADC ba mu san ranta suka shiga ba, sun ayyana kansu a matsayin shugabanni kuma suka ce su suna raba katin jam'iyya. Duk wanda ya ce maka kwangila ba za mu hana mutum ya je ita farfagandarsa ba, ka san in ruwa ya kare wa ɗan kada to komi ma zai je yi. Don haka wannan wani gwamnati ta ba mu kwangila ko wani abu, in har gwamnati za ta tsaya ta tabbatar an yi demokradiyya ya tsayu kuma an bi ka'idar constitution ɗin mu, wannan ai ba wani abun aibu bane. Nafi'u Bala Gombe kenan na jam'iyyar hamayya ta ADC a Najeriya. To yanzu karfe 7 na safe ne saura minti 15 a Yaba da ke Abuja da kuma Yaba da ke Lagos duka a Najeriya. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com inda za ku iya karanta labarai da ɗumi su, sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. A farkon